shekarun baya da wani malamin islamiyya ne sai sa ƙananan kaya kuma ya sa dogon wando har ƙasa yana take wata baya yana take yan duniyarsa ta baya. Malam ya aka yi kuna gashi nan ustazai kuma ta sa wando ƙasa har kana take wata baya wanda aka kuma ya saba ma sunna. Yace ya Allah ma ya fattakullaha masata'tu fattakullaha masata'tu kan yi ma abin da ya kawo a wani mahalli kaji ba. Annabi ya ce inna Allah la yanzuru ila salatil musbil, Allah bai kallon sallar mutumin da ya sake wandon sa kasa. In dai ya kai duniya ta kasa to Allah sallar kamar bai gari shi ba ne ma karbe shi. Amma ya ce wai wata kullaha masata'tu. To Annabi bai san da wannan aya ba kenan. Ko malamin islamiyya ne fa. Ka gani. Wannan ai hani ne. Annabi ce mai wannan sallah ba shi da sallah. Ka daga wando haka hani aka yi kaka sake wando. Amma in umurni ne to wannan sai kai wanda zaka iya yi ko baka ba sai kai wanda zaka iya yi. Ka gani dan in baka iya wannan ba zaka iya wancan. Amma hani to yanzu anan ma me ma har kalmar isa ta nan gurin daga wanda ba za a iya yi ba ko me. A gani shi gargwadon ikon sa kawai shine bar wanda ya sake a ƙasa shi da gargwadon ikon sa abin da zai iya yi kenan. Amma daga wannan sama wannan ba zai iya yi ba. To kisa annabi yake cewa idan na hane ku abu to ku halo abun gabaki daya. Amma in umurni ne ku yi kaza to wannan ku yi abun da ya sabaka gare ku. Muttafaqun alaihi. Hadisin Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito shi.